Yanzu za mu yi magana akan candlestick body, wato jikin candlestick din dogo ne, gajere ne, me ya faru, me yake nufi idan kuka ga gajere, me yake nufi idan kuka ga dogo. Idan kuka ga dogo yana nufin wato kafin candlestick din nan ya ƙare an samu wato price ya yi canji da yawa kenan, ya yi yawo, ya je can ƙasa, ya dawo can sama haka. Idan kuma kun shi ɗan ƙarami, wato yana nufin ɗan ƙaramin wuri ya je gaba ɗaya. Kun san cewa duk kowane candlestick yana da time ɗin shi da ainihin wato yake representing ko. Yanzu alal misali a ce wannan candlestick ɗin ɗan gajeren nan, a ce candlestick ɗin nan 4 hours ne, to it means yanzu fa a gaba ɗaya 4 hours gaba ɗaya daga nan zuwa nan shine abin da price ya je ya dawo. Ya fara daga nan ƙasan nan, da ya fara daga ƙasan nan sai da ya fara daga ƙasan nan sai ya yo ƙasa, sai can sama haka, sai kuma ya dawo nan sai ya kulle. To idan kuka lura gaba ɗaya fa yawon nan da candlestick din nan yayi gaba daya a wannan dan karamin candle din. To kuma in kai comparing din shi da wannan long body din, za ka ga wannan still zai iya zuwa shi ma wannan it takes 4 hours to build it. To amma mene shi fa tun daga nan da aka fara da yayo nan kasa ya koma yayi ta tafiya daga within 4 hours fa yayi tafiya sosai kafin ya dawo nan sai ya kulle. To yanzu me ake nuna muku cewa a wannan babban buyers da sellers sun ta faɗa tsakaninsu, kowa yana so ya ɗaga darajar kasuwa, wannan yana so ya saukar. Sellers suna so kasuwa ta yi ƙasa saboda su ci riba, buyers suna so kasuwa ta yi sama saboda su ci riba. To kullum ka dinga kallon kasuwan kaman wani yaƙi ne between buyers da sellers. To yanzu kaga wannan kenan, shi ma gashi, shi ma wannan da duka ƙasa suka yi, in kuka duba za ku ga gashi idan it takes 15 minutes to build this, kun ga ya fara daga nan, within 15 minutes ya zo saman nan ya koma can ƙasa haka, sai ya dawo sai ya ƙare a nan duka within 15 minutes. To yanzu kun gan shi this is a short ko body na candle, wannan kuma shine long. To wato kowanne za mu zo za mu ga yaya suke haɗa mana pattern da zai taimaka ma trade ɗin. Idan kuka duba kuma still su ma ga su nan, kun gan su, kun ga babban za ku gan shi yana da tsawo, ƙaramin za ku ga short bodies, yan ƙanana ne candle ɗin. So da kai kuma waɗanda ake ce ma long wick da long shadows. Long shadows ɗin nan me yake nufi? Yanzu anan farin nan shine bearish, wannan shine bullish. Farin nan shine bullish, wannan shine bearish. So now kun gani wato abin nan ya fara, wannan bullish candlestick ne. Taya idan yanzu aka ce aka fara, kun ga yanzu wannan long upper shadow din me ake nufi? Ana nufin buyers sun so su daga darajar kasuwan nan ta zo ta tsaya a nan, ta ƙare a nan sama. Amma so in short dai wannan yana nufin cewa an yi gwagwarmaya sosai a saman nan kafin aka zo aka danne su aka sa shi a nan. Kaga kamar nan ne su ma sun yi gwagwarmaya, suna so su ja abin nan ƙasa amma suka kasa, su baya suka danna su suka komar da shi sama. To kawai wannan ma'anansu kenan. Sai mun haɗu a karatu na gaba.